rashin sani ya fi dare duhu. Da a ce wasu mutanen sun san cewa akwai mutanen da idan suka janyo su a cikin jikinsu baƙin jini za su ƙara musu, da ba su fara janyo su a cikin rayuwarsu ba. To alhamdulillah mu mun gode wa Allah, kawai iya shirman mu muke yi da shiririta da kuma cin kanmu, amma ba ma yin abin da aka san cewa al'arshin ubangiji sai ya girgiza. To ko daga nan muna ƙara gode wa Allah subhanahu wataala, billahi allazi huwa rahmanu. Idan mutane sun tsane ka a fasanta 100, to wallahi akwai wa'anda idan ka janyo su jikinsu tsabar bakin jini ko wani abu, wallahi sai kaso 99 sun sauka, guda ɗaya ne zai sauka saboda rashin darajarsa a cikin al'umma. Ba a ganin sa da mutunci ko na musu ƙara zarratin, ba a ganin su da mutunci ko ƙwayar zarra. To ko dan ma aka ce idan ruwa ya cinye ka ko menene sai ka dafa dan kada ko menene, ruwa ne kawai yake so ya ci mutane, amma an batin haka ba, billahi allazi huwa rahman, akwai mutanen da ka janyo su a jikin ka ko na rantse da Allah gwara ka ci gaba da tafiyar ka empty. Mu muka san komai, mu muka san cikin su muka san komai, billahi lazi jan irin wa'annan mutanen a jiki ma ko kasuwanci kake yi sai ya lalace, na rantse da Allah. Kuma abu ni na rasa me yasa akwai damsul basirati sun yawa a cikin al'umma a rayuwa. Aini wallahi duk wanda ya wulakanta ni ko ya tozarta ni ya saka ni a cikin wani halin rayuwa, billahi lazi huwa rahmanu, in duniya zai dauka ya bani, bana ganin shi da daraja, kuma har abada wannan abin yana cikin zuciyata. Bare babu babban wulakancin da za a yi wa mutum wanda ya fi wannan a cikin rayuwa, amma saboda rashin sanin darajar kai ta sa mutum kuma ya ƙara komawa Dubai. Wallahi tallahi an daidai jiki. Shi yasa kullun nake wa jama'a faɗa akan cewa mutum ya kasance yana da ra'ayi. Idan ka kasance kana da ra'ayi, you must be surprised in your life. To ni haka nake a cikin rayuwata ta duniya, kuma mu in Allah ya yarda a tafiyar mu ko me za a yi ba za mu taɓa samu gurbatattu kamar wannan a cikin rayuwa ba ma so, billahi lazi. Gwara mutum, ni dubban kaɗancin da mutum zai yi ya je ya yi duk rashin mutuncin da zai yi, amma fa kada ya yadda ya kasance abincin wuta, kada ya yadda a saka shi a cikin jerin wa'anda ake kira da khalidina fiha abada. In Allah ya yarda mu ba za mu kasance a irin wannan tafiyar ta khalidina fiha abada ba. Wallahi tallahi an zabga kuskure, an zabga kuskure, an zabga kuskure. Akwai mutumin da ba gani kake yi ba ko rashin nasara ko wani abu, wallahi ko ruwa ne ya ci ka da ka ja ire-iren wa'annan mutanen a jikinka, in ba gwara ka haɗiye ka da ba kai ka haɗiye ta ka mutu ƙarshen wulaƙanta ba, Allah ya tsinan albarka. To amma rashin sani ya ku dare yawa, an riga an gigice, babu yadda za a yi. Mu dai yan kwankwasiya abinda nake roƙon mu yan abba gida mu tashi cikin dare mu ta gaya wa Allah, mu ta zabga addu'a, dan Allah dan annabi. Lokacin bacci ya ƙare, tashi za mu yi, muna neman yanci, mu ta addu'a Allah ya ɗora mu akan wa'annan mutane.